Saura yi, yana yin biyayya ga budurwarsa ta hanyar kiranta a waya, tura mata saƙo da kuma zuwa inda take. Idan ya ƙi yin haka, to bai yi biyayya ba, idan kuma ya biyayya to ya so ta. Budurwa tana iya yin biyayya ga saurayinta ta hanyar tura masa barka da tashi, ina fata kana cikin ƙoshin lafiya, nawan. A kodayaushe nakan yi alfahari da mallakar ka a matsayin wanda zai aure ni. Wannan takaitaccen saƙo, ina fatan kallonsa zai faranta maka rai. Zuciyarka za ta ƙara yin sanyi, sannan ka sake kamuwa da ni sai kaɗai. A bar kallonka, a bar saurarenka, kuma mulubin dubawarka a kowane irin yanayi. Wannan biyayya ce, amma hakan zai dawwamar da so da ƙaunarki a cikin zuciyar wanda kike muradi. Haka shi ma, biyayyarki ta hanyar tura miki da daɗaɗɗen kalamai. Kasancewa ta da ke a matsayin wanda na zaɓa zan aura. Nake haska min rayuwar aurena da zamana da ke bayan barin dandali da kasancewa a matsayin mata da miji. Ina alfahari da samun ki cikin 'yan matan duniya da za ki zama tauraruwar da zan iya nuna ta a ko'ina. Ina fatan al'umma za su ce kin sallama kanki, kin ɗauki miji uba a lokacin da kika zama matata. Rayuwa ta ka tokan tana hannunki, domin da aurenki ne nake fatan samun soyayya ɗaya ba. Kuyansu da kuma yada da su, kima da daraja da tarbiyyarsu. Ƙarfinta yana hannunki a matsayinki na mace kuma uwa. Idan hakan ya kasance, na samu abin da Allah yake faɗa, mafificin daɗin duniya samu wasu ta gari. Zuciyata ta tafi gaba ɗaya a kan ke mace ce Saliha ta gari, wadda zan ji daɗin rayuwata ko da bani da ko sisi. Kasance a hakan har izuwa gidan aure ɗakina. Wannan biyayya ce. Kai maka rubuta wannan daɗaɗɗen kalamai ga wadda za ka aura. A ɓangaren matan aure, kafin ya fito kin wanke takalminsa, kin jera su daidai da yana fitowa ƙafar dama zai sa. Biyayya ce wadda hakan kwaɗayin samar da so ne, har ya fito ya dawo yana tunanin takalman da ya sa. Zai taka ƙafarsa da ƙwari a matsayin matar da sai ta yi sa wannan ƙyallen kuma ta goge. Zai iya ƙin bawa mai wankin takalmi goge takalminsa saboda ƙyallen da yake gani a kan takalman ke sai kika samar mishi. Gama girki da kuma dawowarsa, ko da a fusace ya dawo ba shi da ko sisi, yi masa fifita ko da ta rana ɗaya ce. Biyayya ce, amma hakan zai ƙarawa so da ƙaunarki kaifi yadda zai yanki zuciyarsa a daidai lokacin da yake cikin tashin hankali. Kin taɓa yin wanka tare ke da mijinki? Idan baki taɓa yi ba, me yasa? Biyayya ce kuma sanya so ne a sassan jikinsa, wanda da zaki riga shi rasuwa zai daɗe yana duba wace mace zai aura bayan ki. Haka sarga. Idan da za ki rashinsa, ko da ƙaddara ne, za ki daɗe kina kukan me yasa kuka rabu, sai dai ƙaddara ta riga fata. Biyayya jigo ce, kuma hanya ce ɗuɗar da take kai mutum izuwa dawwamamman so da ƙauna. Rashin haka babbar asara ce. Saƙonni sun fara shigowa, zan sake maimaita lambar saƙonninku da neman shawarwari da kuma menene biyayya, wasu hanya mutum zai bi ya janye wa radarsa cewa biyayya ƙasƙanci ce, biyayya ita ce so. Lambar turo da saƙo. So TV, su gaba da kasancewa tare da mu, muna tare da ku da yardar Allah, insha Allah. Mun gode.